Koyon Larabci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine gabatarwa na farko a cikin wannan shiri mai albarka na koyon Larabci. Wannan shiri mai albarka zai koyar da mutane sunayen harufa da kuma yadda ake haɗa su ba da kalma. Kalma ya bada jumla, jumla kuma ta bada ma'ana. Wannan shiri zai koyar da kowa da kowa yadda zai iya karanta Larabci da kuma yadda zai iya rubuta ta. Haka dalika ya sanar da mutane yadda za su iya sanin ma'anonin kalmomi na Larabci da jumloli. Harshen Larabci yare ne ɗaya daga cikin yarurruka na sahun farko a duniya, wanda suke da fasaha na gaba-gaba. Harshe na Larabci tsabar fasaha da ke cikinta Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma, wanda Alƙur'ani mai girma kuma tana da falala da kima da daraja a wurin musulmi, sakamakon yadda annabin tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta harafi daga cikin Alƙur'ani mai girma za a bashi lada 10. Ya ɗan uwa, shin ka koyi yadda za ka karanta Alƙur'ani mai girma, ko kuma dai kana ganin yadda iyaye da kakanni suke yi, baka je ka koye shi ba, ballantana ka san kurakurai da ake yi a cikinsa? Shi harshen Larabci ba kamar sauran yaruka ba ne. Kana kuskuren harafi, ka furta wani harafi da wani harafi zai ba da wani ma'ana ne na daban. Ya ɗan uwa, kai iya bakin ƙoƙarinka wajen ganin ka koyi Larabci, domin romo da ke cikin Alƙur'ani mai girma kar ya wuce ka. Insha Allah, kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi muku bayanai, koyar da ku yadda za ku iya karatu da rubutu na Larabci a cikin wannan shiri mai albarka. Ba tare da mun tsawaita bayani ba, wannan shine gabatarwa na farko a kan wannan shiri mai albarka na koyon Larabci. Muna roƙon Allah ya ba mu basira wajen koyar da mutane abubuwa da suka cancanta na harshen Larabci. Ko kuma masu bibiyanmu, muna roƙon Allah ya ƙara muku basira da fahimta wajen iya abun da muka koyar da ku. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara da dacewa, kuma ya sa abin da za mu yi shi domin shi Allah ɗin, ba don wasu ko kuma abu na duniya ba. Ya Allah, ka albarkaci wannan ƙasa tamu mai albarka. Mai magana Ayman Jalingo.